أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آكلان من ذلكم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نقدم شهادة الله إلا إذا لمن الآثمين فإن أسر على أنهما ارتهدا إثما فآكلان يقومان مقامهما من الذين ارتهق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إلا إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم. كفانا جدا كري ديبا يوم يجمع الله الرسل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. جماعة مسلمي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو يو شين رانا لتنين شا تاكوس غواتن شدا شكرا دبو بيو da goma sha takwas miladiya amma in ji malaman tarihi kuma wannan goron sallah ne da zamu bada na karamar sallah taken karatun mu na yau shine azumi amanar Allah kuma yana hade da bankwana na tafiya Oman kashi na uku بإذن الله تعالى أشكين ونن أنكو أنكين كدن في هذه الأيام. So نفرقو يومنا سوم أوكو مغنر أزمي تندق سكية كم بيري حزوى بندش كما دقا شكين إبادة تعالى با واني أبوان ديكي أمانا ني دقا كيسي الله با أين شدر يسي أزمي wuri na iya kurema tare da al'umma ko baka cika sallah dalilin jama'a ka daure kai sallah wata amana tana iya yiwa dalilin an kira wani da kake jin kunya an sa cikin magane ka cika wannan alƙawari dan kan wannan ya ga girman ka ya fadi ana iya neman wata alfarma wurin ka a biyo ta hannun wani dalilin wannan mutumin kai abun amma shi azumi Allah ne ya baka amana tsakiyar rana ka dauki ruwa mai sanyi ka shiga kewaye kuma ka hito da su ba abin da ya faru kuma kana jin kishirwar ba baka ji ba in ka sha kuma duk duniya ba mai ganewa sai Allah to wannan amana ce ta Allah dan zaka iya ka sha ka koshi ka hito waje kana cewa wallahi yau ana rana to shine Allah ya ce ga amanan nan inna aradna al-amanata illa aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali kabaina ayya hamilnaha wa asfaqana minha wa hamalaha al-insan yace innahu kana zaluman jahula yace inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina ayya hamilnaha wa asfaqana minha wa hamalaha al-insan shine me amanan nan da Allah ya dora wa dan adam ita ce awamir wa nawah shine umarni da hani cewa ku yi kaza ku
ku bar kaza shine Allah ya ce to wannan amana inna allaha ya'murukum an tu'addul amanat inna allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha Allah ya ce yana umarnin ku ku bada amana ga masu ita in ka dauki amana kudi mai da kudin ne in ka dauki amana magana mai da amana in ka dauko amana aure zo ka damka ma wanda aka aike ka wurin shi to shi ma azumi amana ce ta Allah wannan kuma kai da Allah ne ka mai da amana wurin Allah yace ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun yace ya ku masu imani kada ku ha'inci Allah da manzansa kuna ha'inta amanonin ku ne alhali kun sani wannan amana ka dauke ta tsakaninka ga Allah manzo kuma shi ya kawo ai saboda haka duk amana ta ibada ka cika ta tsakaninka da wanda ya halice ka sai yace mu'mine sune wallazina hum li amanatihim wa wallazina hum li amanatihim wa ahadihim rahum Allah yace mu'mine na kware sune tsakanin su da Allah suke cika amana da alkawari to wannan karatu ina ya dosa na farko muna so mu dauko azumi tun daga kan ganin wata zuwa sahur zuwa bude baki zuwa aje azumi wanda zai iya ajewa daga baya rama da kuma wanda zai aje har abada bayyin azumi kuma bai ma Allah laifi ba na farko za mu yi magana dangane da ganin wata ana kafa hujjoji kan faman shahida min kuma shahara fa yasunhu wani sai ya ce faman shahida dinnan tunda ba faman ra'a aka ce ba saboda haka ba gani bane halarta ce wani kuma ya ce a'a faman shahida dinnan gani ne to akwai abubuwa da suka shigo mu shi yasa muka ga ya kamata mu zanna mu ma abin zaman kanshi ka san mu a yanayin tafiyar qur'ani da muke da mun ga wani abu ya leko mai miskila tsayawa muke mu mai dugu guda mu da shi har abada to shi faman shahidan na farko da kai da kace wajen faman shahidan nan ganin wata ne da ido da wanda yace halarta ne duk ciki ba mai gaskiya shi kanshi shaharan ma ba wata bane wannan wanda ake daga kai a kalla ba ma wata bane da kai da kace halarta ce dan faman shaida ko shara wanda ya halarci wata wannan wanda ake rika gani da wanda yace faman shaida ai tunda ba famar a bane ciki ba mai gaskiya kuma dalla dalla za a yi kuma dole he ka gane saboda akwai abu sabo bako da ya shigo tahiyar qur'ani shi abun da ba cikin tahiyar qur'ani yake ba amma tunda muka ga ya leko to fa mun nada kaho wando da mu da shi na harko akwai abubuwa da suka faru na waqi'i waɗanda afkuwa suka yi zan dan buga misalai da su kaɗan kuma Allah ya sa duk waɗanda abin ya faru gaban su muna tare da su na farko zan buga abubuwa misalan suna da yawa amma zan dauki uku in buga misalai da su akwai Alhaji Sani kanin Alhaji Usman Bakiyawa muna tare da shi kawai sai muka ga an taro ana kallon wata wannan ba wannan shekare bane kenan jama'a sun taro ana ta nuna wata haka muka je wurin na duba na sa aka duba sai na kira waɗanda ke nuna wai na ce tsakanin ku da wanda ya halice ku ga watan nan suka ce ya ba na ce fisa billahi suka ce gaskiya ba gaskiya so dai kenan sai wannan kuma bana banan nan abubuwa guda biyu suka faru guda muna tare da malam Murtala Sudani dogon mijin Maryama mai son zama da kai yabi Allah gashi muna tare da shi shi ma muka ga an taro ana duba wata muka je ni da malam Murtala na tsare mutanen na dangana su ga Allah suka ce tsakanin su da Allah ba su gaishe ba da malam Murtala muna tare da shi na biyu kenan sai na nawa na uku kuma ga Shamsu ciya min wannan namu shi kuma ya dauki wannan azumin na karshe shine wanda aka dauka wace rana wanda daga shi ba ƙara azumi ba ranar juma'a ya dau azumin misalin karfe 12 na rana sai wani ya kira shi yake ce mashi duk jama'a ko ina an ga wata a bakiyawa saboda haka ka sha ruwa shi kuma yayi imani da wannan mutumin sai ya ce amma gaskiyar magana ba zai sha ba sai ya bincike
to akwai malam Mas'ud mai gora surikin mu ne shike dan auren iyalar amma mai jamin baki eh sai ya ce to ai mutumin bakiyawa ne asalin shi bari in kira shi gare su ne ya buga ya ci sai ya kira shi ya kikkira dukkan mutane har wurare uku cikin garin nasu aka ce duk bakiyawa ba wani mutum wanda ya ga wata magana banza ce to tunda wannan abun ba ta gari suka shigo to dole mu tsaya mu yi magana akan shi domin mu a tahiyar qur'ani muna yin azumi ne da ganin wata wannan kirikiri ka daga ito ido wata ya kello ka je ka yi azumi idan kuma ka ce wannan abun ya zama kauyanci kila bai cikin wayewa to wannan abun da aka shedi masu imani kenan an zarge su da rashin wayewa tun zamanin Nuhu aka ce wa ma nara kattaba aka wa ma nara kattaba aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadil bal madhunnukum kazibin ka ji tun zamanin annabi Nuhu ka san ko duk annaba wanda aka fadi sai ka ji an ce wa qauma nuhin min qablu mutanen Nuhu an yi su tun kafin nan kuma aka ce wa'azin cikin su ma iya wa'azin shekara 950 yana yi to shine sai waɗanda suka ki magana suka ce wa manara kattaba aka waɗanda muke ganin ka suna tare da kai bamu kallon mabiyan nan naka illal ladina hum araduna badiyar ra'ayi sai kauyawa masu ba kauyar ra'ayi su muke gani tare da kai saboda haka ba zai taba yiwa muna yin gini wasu su biyo baya suna rusawa kuma mu sa masa ido ba don in ginin gidanka ne wannan na zahiri a dora bulo da safe da yamma wasu su zo su rusa bai yiwa ka sa ido to shi kuma wannan wa'azi da muke yayi karhin gini na duniya don haka bai yiwa wasu su rika rusawa kuma mu sa masa ido a ka'ida ta ganin wata ko mu'amala ta mu'mine akwai yarjejeniya cewa ka yadda da mai imani ya gaya maka magana ka yadda wannan Allah ya gaya mana wa minhum allazina yuzuna an-nabiy wa minhum allazina yuzuna an-nabiy wa yaquluna huwa uzun uzun karim lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum kaji da aka ce wa minhum allazina yuzuna an-nabiy wa yaquluna huwa uzun qul uzun khairin lakum daya yu'minu billahi sai aka ce shi annabi yana yadda da Allah kuma wa yu'minu lil mu'minina yana yadda da mu'mine na ƙwarai in suka gaya mashi magana don haka ashe tunda annabi na yadda da mu'mine kai ma dan uwanka mu'mini zai iya ganin wata ya gaya maka kuma ka yadda amma za mu je kan wani irin mutum ne zai gaya maka ga wata ka yadda wane ne zai gaya maka ka ki yadda domin babban matsala guda daya abinda ya jaba wata shehunne shine ka dauka cewa duk wanda ka yarda da shi to ba zai kuskure ba wannan shine lalacewa ta farko da aka ce wa yu'minu lil mu'minina ana yarda da mu'mine to kuma in ka dauka mu'minin baya kuskure ma'asumi ne to ka kawo bauta shehu komin imanin mutum ka yarda zai iya yin daidai zai iya yin kuskure tunda Allah ya gaya wa annabi afa Allahu anka amma lima azinta lahum kuma aka gaya wa annabi wastaghfir li zambika to sannan kuma akwai abin da ake dauka hankalin mu'mine da shi ya kamata mu kawo magana shi shine shamsiya da kamariya sai a ce to ai akwai lissafin shamsiya daban akwai lissafi na kamariya daban wai lissafi na shamsiya da na kamariya wai shine idan ka ga wata yanzu to zaka iya kallon shi ka ce to shikenan yau ɗaya kenan eh daga lokacin da ka gan shi sai ka ce mi sai ka ce ɗaya kuma wannan nau'i ne na ha'inci da neman a raba mutane da imanin su yanzu misali idan ka kawo man ziyara da azhar sai da la'asar wani tambaya yace yaushe wani yazo ce man jiya ne to me dalilin kuma ka ga wata ka ce to da yake ne in mace ka ta haihu yanzu ba ka ce man jiya ta haihu yanzu nan ran laraba ka ce ka so dutsen ma ka zo dawowa na ce yaushe kasuwar ta ci ce man yau kwana ɗaya da cinta ashe kai azzalimi ne ban sani ba wai in ka ga wata ka kalle shi sai ka ce to shikenan yau ɗaya kenan to ya isa wai shine za a dauka mahankali a ce to ai lissafi daban-daban ne akwai shamsiya zo ka gaya mana wannan yau
to na farko ko kuma a ce a'a fahimta ce kowa ya abin da ya fahimta kai saurara da Allah shi wa azumi wannan ko jahili gani ne ake hawata ba wani abu ne da zurhi ilimi can ciki wanda za a ce ilimin bai kai ba shi wa ko jahilin da bai taba zuwa makaranta ba Emmanuel ma in aka gwada mai wata yana iya ganin shi saboda haka labarin ka ce wata fahimta ce bata taso ba kuma duk duniya ba inda ake da bambancin awa 24 balle a ce ai gari kaza za su yi sallah wata ƙasa kuma su yi sallah daban duk duniya babu inda ake da bambancin awa 24 bambancin awa 24 shi zai sa ƙasa kaza ta yi sallah daban ƙasa kaza ta yi sallah daban amma a duniya akwai wata ƙasa Okutiyabris da kuma wata ƙasa da ake kira Switzerland su ne babu mai nisan su a duniya awa 12 ne tsakanin su akwai kuma USA Alaska da kuma Russia su kuma tsakanin su awa 11 ne nan ne yafi ko ina nisa a duniya daga ba nan ba ba wani wuri da ake da bambancin da ya kai awa 24 Allah kala ma lafiya saboda haka wannan matsalai yau sai mun kai ta har ƙarshen ta biiznin Allah ta'ala wata ashare guda 11 ba mu gardama ba mu musu sai an zo wata daya na ibadar Allah guda daya akan shi za mu yi gardama kuma wani ya leka wata kuma baka taba ganin mai tada zaune tsaye ba irin wanda zai zo wayar 28 ya ce ma ya ga wata tashin farko wa yasa shi diba shirin nan ma diba wai kanta ailahi ne tada zaune tsaye ne tashin farko da ma har ya baka labari kai yadda shi din wa yasa shi diba shirin nan to abunda bata gari ke so su shigo da shi ya fi na ƴan kungiya hadari saboda ƴan kungiya da suke labarin wata kaza ba a ware wani mutum a ce wani ne ya ganshi kawai bugun iska ake sai a ce an ganshi kaza an ganshi kaza kuma akwai lokacin da aka irin wannan sanarwar ina Kano zaune a Tudun Murtala mutanen unguwa aka faɗa a radio aka ce an ga wata Tudun Murtala muna zaune da mutanen unguwa a nan muke lokacin suka ta cewa Allah ya isa suka ce mun ga mutane ba wanda ya ganshi to sun kuma abin da aka shigo da shi mutum zai miƙe kirkiri ya ce ni ne wani ni na ganshi baka taba ganin rishin tsoron Allah irin wannan ba ibada irin ta azumi muminai su dauki shirwa shi azumi yana daga cikin duk wanda zai iya dauka azumi ya aje shi ko kwara daye akwai nau'i na imani cikin zuciyar shi domin in ba nau'in imani ba ba abin da zai sa ka kici ka kisha kuma ka zauna a wannan matsayin tsawon lokaci kuma ka hakura kuma kana ka aita wannan tsoron Allah ne kawai to taron masu tsoron Allah haka kawai ka sa su su karya azumin su wannan ba karamin bala'i kake zungurowa kuma ni ban ga dalilin gaugawa da azumi gaugawa dauka ko gaugawa cikewa abu ne dole sai kayi shi 30 ko 30 ba daya me ne saurin kayi hakuri har wata 11 azumin nan bai iso ba sai Allah ya kawo shezu kayi hakuri lokacin yayi ka dauka tunda dole ne sai kayi 30 ko 30 ba daya to wai me yana saurin ba sharri shedan ba ni ban ga abu matsala a ciki ba saboda haka wannan wa'azin zan yi shi daga farko har karshe kuma daga wannan in nayi in kaga dama goge lamba ta in aka faɗi sunana maka ce baka sanni ba na'am kuma azumi fa saurara ka ci shi wa azumi hore ne Allah ke yi da shi a wannan abu mai wahala abu ne ho mai wahala wanda sai wanda lai ya laifi ake cewa yi azumi kaza kisan kai ma baka fara azumi aka ce ayi ba in kai kisan kai kan kuskure sai aka ce yi azumi in kai zahari da mataka aka ce yi azumi in kai rantsuwa wajen warwarewa aka ce yi guda uku duk ba horo bane duk wanda kaje na ce ko wai ai larabawa kuka suke in watan azumi zai wuce ko kuma ƙarya ne duk wanda ka gani a hana shi a hana shi ka ce dadi yake ji abu da yake da dadi lokacin azumi daidai sanda kake bude baki duk wani lokaci da ka faɗi wallahi dai kai kawaici ko kai mai ibada Allah kara ƙarya kake ka ce kana jin dadin shi to yau za mu biyo shi tun daga harko tun daga kan azumin na rediyo
zuwa na surutan zuwa azumin hansad zuwa ko na kalanda kowanne zamu bi shi daya bayan daya haka ne ko ba haka ba da farko eh da na hansad kana ji ko da na hansad da na whatsapp da na radio da na surutai duk yau gaba daya su suka ta su ta biya yau kuma ba wance wa ne da faman shahidan ba nace ma a shaharar da ake magana ba ma wannan watan bane da ake nuna kuma faman shahidan muka ce ba mai gaskiya da wanda yace gani ne da wanda yace halarta ce ta wannan watan ina so kan wanda ya mance magana da hadalan da shahidan jika domin sana'a danda da farko gaskiya wannan matsalai ban damu da ita ba ban taba tsaya na wa'azi akan ta ba dalili ba ta shigo cikin masu imani ba mun dauka kawai duk wanda zaka ji yayi azumi ne ga wata ba wannan ba mu taba dauka ma cikin da alqur'ani yake ba dan abin da yasa muka kiddir littafin duniya a rubuta abu a faɗi sunan manzon Allah a yi mai wasabi mu ce gaskiya ƙarya ne wannan ba annabi ya faɗe shi ba to dalilin mu barranta da yadda duk wata ƙarya dalilin haka muka ki wannan hadisin nan hada ce wani yaro to wani yaro to ai mai wasali aka wadi sunan manzo Allah muka yi bincike muka gano ƙarya suke manzo Allah Qur'ani kawai ya rike to kuma sai a samu wani abu ya mana shiga hanci da kudundune kai wargi wuri gare saboda haka zamu shiga gadan gadan cikin wannan subject Allah mai girma da kuka ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya kubayi wadanda suka yi imani kutiba alaykumus siyam saboda haka wannan aiki Allah ya kebance shi masu imani kawai aka kira in baka da imani ko majihe daya ba a ce ya ayyuhan nasu ba ba a ce ya ku mutane ba amanu zalla su za su yi wannan tsarin azumin in baka cikin amanu ko majihe duk wanda yayi ma ka je ka yi shi Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani kutiba alaykumus siyam an wajabta maku azumi sai aka ce kama kutiba alal ladzina min qablikum kamar yadda aka wajabta wa na gabanin ku dan haka koda babu wannan kafin din mai kafu tashbihi ko ma kutiba aka ce to ya nuna azumin da annabawan farko suka yi irin shi ne ake yi yanzu bai da bambanci da wanda zaka ji suna cewa ai da can sai annabi Dawuda azumin kwana uku suke yi a jere ƙarya ne kama aka ce kama kutiba alal ladzina min qablikum bahaushe ma kawai cewa yake kama ko aka bane to kama wannan kafin na tashbihi ne kamar yadda aka wajabta na gaba ne saboda haka azumin iri ɗaya ne tun daga annabi Adamu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce to dan me la'annakum tattaquna dan ku ji tsoron Allah kenan an sa azumi ne dan a gane mai tsoron Allah saboda ana kebancewa ga abinci ga ka amma tsoron Allah ya hana ka ci shine ma'anar la'annakum tattaquna to yaushe ake azumi ne ayyaman ma'dudat ayyaman kwanaki ne ma'dudati ne waɗanda ake kilga su za a fara daga daya za mu je ayi za ta yi mana bayani dalla dalla ci gaba ya ce mana faman kana minkum maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra Allah ce faman kana minkum maridan wanda ya kasance mara lafiya ne a cikin ku aw ala safarin ko yana kan tafiya ya sha azumi to fa iddatun min ayyamin ukhar sai ya kirga wasu kwanaki wanda ba na azumin ba sai ya biya bashin da aka biya shi da aka bi shi kenan wannan da ake magana maran lafiya ko mai tafiya an nuna zai iya azumin ko ba zai iya ba Allah ya nuna cewa in ya aje bai yi laifi ba to akwai wani wanda ba zai iya ba kwata kwata shi wancan zai iya yi amma an bashi dama yana iya ajewa in ko ya aje to ya biya bayan wannan abun ya wuce rishin lafiya ko tafiya
to ga wanda bai iyawa kwata kwata wa ala alladhina yudiquna bidiyatu dami masakin ya Allah ce wa ala alladhina yana kan wadanda yudiquna hu suke yin sha'awa halce akwai la a ciki da muka ce wanda ke kunshe wa ala alladhina asalin abu la yudiquna hu ita ce lafzan la khattan tana a cikin baki ba tare da rubuce ba kamar yadda muka ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqba alaihim fayamutu asalin shi fala ya mutu shine la yuqba alaihim ba za a hukunta musu mutuwan ba fala ya mutu don haka ba za su mutu ba bai yiwa ka ce fayamutu sai ya mutu su mutu don an ce la yamutu fiha wala yahya haka ne ko ba haka ba don haka waɗanda ba su iya yin azumi sai aka ce fidatu da masakin sai su ciyar da abincin miskini kenan miskin azumi ɗaya miskini ɗaya an gane azumi ɗaya miskini ɗaya azumi 30 fa miskini 30 to ba mamaki kai kana da wadata zaka iya ciyar da fiye da miskini ɗaya da kowane azumi sai Allah ya ce yaya faman tadawwa khairan fa huwa khairullah Allah ya ce faman tadawwa khairan wanda ya ƙara wani alkhairi shine bayan ciyarwar da kowane azumi ɗaya ciyarwa ɗaya sai ya ƙara wata ciyarwai to fa huwa khairul lahu alkhairin nashi ne ba azumin tadawwi bane ba fa faman tadawwa khairan don a wajen aikin haji ma aka ce inna safa wal barwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi ay yadawwa bima sai aka ce wa man tadawwa khairan a wajen kewayawai wanda ya ƙara fiye da tafarilla Allah ya ce fa inna shakirun alim wannan wanda bai iya azumi ne ma fa ce akai wa alladhina yudiqunahu ba su iya yin nafarin lai ba wa alladhina yudiqunahu suna iya ko ba su iya ba sai aka ce fi da tu da an masakin sai aka ce fa man tadawwa khairan in suka ƙara wani alkhairi bayan ciyar wai ya zamto azumi 30 miskini 30 to in suka ƙara wani abu akai suka ciyar da 100 kenan ko sama da haka nan aka ce suna da alkhairi don haka ba labarin ma azumi bane a wurin don wanda ake magana da su ba su iya ko nafarin lai ina fata an gane domin azumi guda 8 ne cikin Qur'ani daga azumin Ramadana sai azumin wanda ya sha zai yi ramako daga nan sai kuma azumin wanda ya rantsuwa aka ce azumi guda nawa yayi guda uku ko ba aka bane sai kuma wanda ya kisan kai da kuskure aka sa shi azumin wata biyu sai kuma wanda ya zihari da matar shi aka ce azumin wata biyu sai wanda ya je aikin haji bai da hadaya aka ce azumi guda uku in ya dawo ya goma tilka asharatun kamila sai wanda ya tafi aikin haji bisa hanya ya kashe abin farauta aka ce au adul zalika siyaman liyazuq awala amrihi sai wanda ya je yana da kudaje a kan shi au bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin shine maimakon wannan askin da zai yi sai ya azumi shikenan sun kare babu sauran azumi na'am e zihari sune kwara takwas kawai iya azumi ya kare amma ga tsohuwa zannaba hada wa azumin tsahi dan dauka alhaki mi zai hana ai na samari ma to shiga azumin kai tsaye shahar ramadan allazi yake shahar ramadan allazi unzila bihi alquranu hudan linasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan Allah yace shahar ramadan allazi unzila fihi alquran yace shaharu نفسر هذه الكلمة بالقمر لكن بالحقيقة ليس هكذا مكن فسر وانا اشي شهر رمضان وتر رمضان وانا وانا اكي كان لوحكا مكي فسر اما بالحقيقة بحكا بني اما مشي قبوشي سي الله اشي الذي انزل فيه القرآن وانا الله يسب كدع القرآن اشي كيشي سي اكا اشي هودا للناس وانا كلمة شهر تاجوسو اشيرين دا يشكين قرآن وانا تشي شهر تاجوسو قوم شهر wanda tace ashhur da ma'anar jam'i ta zo so 620 kenan sai ashhuru shi ma wani siga ne na jam'i ita kuma ta zo so ɗaya saboda haka akwai ta zo so 21 to duk da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shaharan fi kitabillah haka ne yawma khalaqa samawati wal arda an ce watanni guda 12 ne to Allah tun da ya duniya wata kwara ɗaya ne talin tal al-qamar yadda rana take daya haka wata yake daya amma biyu mu a hankali ba a taba yin wata biyu ba tun da aka yi duniya wannan zancen da aka ce watanni 12 magana daban take za mu ce tare da kai kuma sai ka gane
ba ta ba yin wata a cewa wata kwara biyu bane wata daya ne ita ma rana guda daya ce tashin harko na farko akwai alqamaru shine wannan wata da zaka daga ido ka kalle shi to alqamaru daban ash-shahru daban alqamaru shine wannan watan da zaka daga ido ka kalle shi su kuma adadin wannan kwanakin da aka lissafa na masabkan wata da aka ce wal qamaru qaddarnahu manazila zangon da yake ya hita daga wannan zango ya koma wannan to wannan adadin kwanakin sune 30 ko 30 ba daya sune adadin kididdiga kwanakin so 12 ake yin su saboda haka al qamaru shine kwaran wata da kake kallo ash-shahru kuma sune adadin wannan kwanakin da yake yi a cikin zango daya kenan sannan kamar yadda ka san bayan alqamaru akwai abin da ake kira li akwai abin da ake kira al-uzun ka san al-uzun daban shine asalin fata kulli as-sam'u kuma daban shine ji kamar yadda ash-shamsu rana daban an-naharu shi kuma wunin da ke cikin rana shi ma daban yake kamar yadda al-aynu daban shine ido Albasar kuma ganin daban dan ana iya samun mutum ga ido amma bai gani ana iya samun kurma ga kunne amma bai ji saboda haka alqalbu daban ita ce zuciya al-af'idatu daban ita ce tunani ana iya cewa wani bai da tunani amma bai hana yana da zuciya ba kamar yanda ka san shago daban kayan shago daban buta daban ruwan cikin buta daban amma abi a hankali zamu bi daya bayan daya ai shamsu a qur'ani rana ta zo so 30 da mi 33 cikin qur'ani ta fara daga fa inna allaha yati bi shamsi qala fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fadi biha min al maghribi fa buhita alladhi kafara kaji yace fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi da haka fati biha min al maghribi wannan shine na daya a cikin lissafin da Allah ya faɗa rana sau 33 na ƙarshe kuma yace wa shamsi wa duha wa shamsi wa duha haka shi ma kamar an faɗa shi sau 23 wanda yace al qamaru da sau 27 wanda yace al qamaru daidai da alif da lam an yi shi so 25 akwai lil qamari la tasjudu lil shamsi wala lil qamari guda daya akwai qamaran munira shine wa qamaran munira wanda bai da ma'arifa shi kuma kwara daya in ka hade min al qamaru a qur'ani an hade su so 27 to tunda an fade su so 27 ha akai aka kare qur'ani ba inda aka hade jami'in rana a ce rane ku a shamsu rana daya kenan ko to ba ta da jami'i haka alqamaru shi ma an faɗe shi wata to har a ƙare shi watan baya da jami'i to amma shi ash-shahru wannan kididdiga kwanakin shi kuma an yi jami'in shi jami'i sai da aka kashi 7 na farko jami'in shahru wanda yazo tare da ashhurun an gane ashhurun wanda yace ashhurun akai jami'i da haka nan lillazina yuluna min nisa'ihim yace lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur kaji arba'ati ashhur watanni amma ba wanda kake kallo ba wannan kididdiga kwanakin da ake magana kan su kara wata wannan zina yuta fana minkum yadruna wallazina yutawaffawna minkum wa yadruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an lil hawli ghayra ikhraj fa in karajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf min ma'ruf fi anfusihinna min ma'ruf ita ma wannan ban kita ba ina kan wallazina yutawaffawna minkum yadruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa asharan sai fasihu bil ardi arba'ata sai fa idan falaka la shuhurul hurum sai kaje wallahi isna min al mayyid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin sune an yi jam'in ashhur kuma an yi shi da inna iddata shuhur kenan irin wannan ya zo da jam'i so guda 7 to tambayar farko tukunna shi ranan nan da wata da aka yi su dan me yasa ma Allah ya halicce su kwata kwata da ranai da watan menene dalilin halitta su Allah ya gaya mana yace ash-shamsu wal qamaru ash-shamsu wal qamaru bi husban aka ce ash-shamsu
rana wannan da kuke daga ido ku kalle ta wal qamaru kun san ba ce annaharu ba ash-shamsu qarana ne wal qamaru sai shi watan da ake daga ido a kalla sai Allah ce an yi su ne kawai bi husbanin dal lisafi da su ake gane lisafi to shin ana ganin su ko ko ba ganin su ake yi ba kamar yadda za a ce ai azumi ba lalle sai an ce an ga wata ba to da Allah ya ce an yi su dal lisahi shin haka kawai da ka ake lisahi ko ko ganin su ake sai Allah ya ga mana ganin su ake da ido don an ce ma Ibrahima falamma ra al-qamara bazigan falamma ra al-qamara bazigan qala hadha rabbi ashe ana ganin watan shi yasa aka ce falamma ra al-qamara ashe ganin shi ake ba kan surutu za a yi na baki ba to ita ma rana ganin ta ake yi ganin ta ake shi ma an ce mai falan mara ash-shamsa baziga falan mara ash-shamsa baziga dan qala harbi hada akbar kaji ashe daga ido ake a kalle su rana ganin ta ake wata ma ganin shi ake ido da ido to sai Allah mai girma daukaka ya ce mana to ya ake tsarin lissafin har a gane shekara da rana kai ake yi koko da wata ake koko sai an hada su huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a wal qamara nuran wa qaddarahu manazila litalamu adada sinin wal hisab to ga karatun mu ya fara tahowa ina son mu natsu kowa ya maido hankalin shi kowa ya maido hankalin shi mu samu natsuwa mai surutu ya bari kai abin da ya kawo ka sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an ad-diya yana da bambanci da an-nur ina fata an gane diya'an shine haske na kai tsaye an-nur kuma shine abin da ake kallo shi a hasko shi cikin duhu sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an Allah shi ya sanya rana diya'an a matsayin haske wal qamara shi kuma wata nuran haske ne to shi watan wa qaddarahu shi kadai ba faɗi dane a wurin ba wa qaddarahu sai Allah ya yanka mashi ya kaddara mashi manazila masafkai daban-daban shi yasa zai safka daga wannan zango ya koma wancan zango shine wannan tahiyar da yake ta adadin kwana 30 idan ya tashi hita daga wannan zangon to zai ci gaba da ragewa har zuwa lokacin da zai rage aya za ta gaya mana nan gaba wannan masafkan nashi shine canji daga wannan sheka zuwa wannan sheka domin masafkan guda 12 ne wa qaddarahu shi kadai aka yi masafkan amma ita rana dawa biya an haske ne kai tsaye ba ta bukata a ce wani an ganta ko ba ganta ba biya an nashi amma shi kadai ne wa qaddarahu manazila shi aka yi na jami'i ne na manzil masauki daya manazila kuma masafkai daya to wai dan me aka yi mai masafkai da yawa aka ce ga dalili li ta'lamu adada sinin wal hisaba dan ku san kididdiga ta shekaru da lisahi watan shine idan yana karamin nan ya gama wannan zango sai ka ce man wata daya dama an ce ma ai isna ashar sharan ko to idan ya gama wannan masafkin ya koma wani sai ka ce biyu in ya gama wannan masaki ya koma nan sai ka ce uku to in ka kai 12 sai ka ce an shekara dama li ta'lamu adada sinina wal hisaba kuma wal hisaba shine lissahi an sa ma aure an ce wata 4 da kwana 10 an sa maka kwanan aure saboda haka duk mai neman lissahi wata ya tambayo ka kana nan kana lissahi duk wanda aka sa ma aure bai mun cewa li ta'lamu adada sinina wal hisaba to da wacan ake gane shekara idan kun lura na ta hito ta hadu ne ba a gane shekara ina fata an gane to muna tafi da ku sai aka ce to ita ramai yaya take yi wajen hitowar ta fattaba sababan hatta idza balaga madli fattaba sababan hatta idza balaga madli ash-shamsu bai yadda ba fattaba sababan hatta idza balaga madli ash-shamsu ba su mun gafin wadada tadulu ala qawmin lam naj'al lahum min dunya sitra aka ce zalkarre ne kun san tarihin fa'at ba wata kira fatta ba sai bi sababan hanyar da ke kai shi wurin tahiye shi hatta idza balaga sai da yaje maqli ash-shamsi inda rana ke hudowa wajada ha sai ya same ta tadlu'u eh filin mudari'un marfu' bi dammati zahirata al-akhir shine tadlu'u tana hitowa ashe ita
tablu lekowa ne take yi kai tsaye eh daga bala'a ya dulu kenan lekowa take kai tsaye to da aka ce ita lekowa take to sai mu ji shi kuma wata fa yaya harka shi take tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fi asraja wa qamaran munira aka ce tabaraka to kasiru kairahu alkairun allah sun yawaita allazi ja'ala fi sama'i wanda ya san yawa sama burujan taurari shekara su an yi su ne dan lissan shekara ga duk wanda ke da ilimin shekara zai gane wannan taurari wai ba yanzu take hitowa ba sai da rani wannan kuma lokaci ta kaza take hito shine wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun da su ake yin lissafi to sai aka ce waja ala fiha sai Allah ya sanya a cikin saman nan sirajan fitila ita fitila ce kai tsaye wa kamaran da wata shi kuma ya yake muniran ba nuran ba anan muniran mai haskowa shi kadan kadan yake haskowa tun yana daya biyu uku shine muniran din lamba lamba ya kwana nan ya kara nan ya kara nan to wai watan nan guda daya ne ko biyu ne sai Allah mai girma da daukaka ya gaya mana alam tarau kaifa khalaqallahu alam tarau kaifa khalaqallahu sab'a samawatin dibaqa waja'al al-qamara fihinna nura waja'al ash-shamsa siraja yace shin alam tarau ku ba ku gani ba kaifa khalaqallahu sab'a samawatin dibaqan ba ku ga yadda Allah ya sanya samai guda bakwai wata kan wata ba sai Allah ya ce waja'al al-qamara sai ya sanya wata guda daya fihinna cikin su dukan nuran haske ne ashe watan daya ne ba wai man sama ta daya ba a sama ta biyu da ta uku har saman bakwai wata daya ne ba biyu bane shine waja'al al-qamara fihinna nuran kare ka sai aka ce waja'al ash-shamsa sirajan sai aka sanya ita ba nuran bace sirajan fitila ce kai tsaye ita ce har zuwa saman bakwai din to karamin sani to da haka yau muna neman wanda zai ce mana ba gani bane to yi gaba mu ji shin ita rana tana da masafkai wata yana da masafki koko guda ɗaya ke da masafki sai Allah ya ce washamsu tajri li mustaqarrin washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika zalika taqdirul azizil alim saboda haka washamsu ita rana tajri tana tafiya ne li mustaqarrin laha ga wata matabbatata guda ita ba masafkai bane mustaqarrin ka san mustaqarrin ai ko matabbaci ne mustaqarrin laha wannan wurin nan take zuwa tana dawowa ita ba masafkai gare ta daban-daban ba sai Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim wannan gargajewa ce ta mabuwayi to shi wa wata wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adaka al urjunil qadim sai aka ce to wal qamaru shi wa wata wuri da yake sai Allah ya ce a qaddarnahu manazila shi masafkai muka yi mashi kuma in yana tafiya cikin masafkin ragewa yake yi yana ta zama siriri hatta ada har ya koma kal urjunil qadim kamar da tsuman giyar da bi ne karama haka yake ta ragewa ba irin rana bane da haka qaddarnahu ba hobi bane daya ne ku ne qaddarnahu manazila hatta ada har ya koma kal urjunil qadim yana ta ragewa to ba ranar da zai zama ka koma wani lissafi sai ranar da wani ya saki hitowa wannan din in ya ci gaba da tafiya zai koma ranar da ba za ka ganshi ba ma kuma yana cikin lissafin wannan watan domin sabo bai kama ba sai ranar da ya gama masarki a wannan wurin ranar da zai kello ta daya to ranar ne sabon wata ya hitowa shegari daya kenan amma mu ci gaba da karatu zai gaya mana sai Allah ya ce to tunda an bai masafkai to adadin waɗannan kwanakin ya safkanan ya tashi nan ya safkanan ya tashi nan adadi na nawa ne ake sai ka ja mana ayat azu inna iddata shuhuri inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shaharan bi kitabillahi ya ma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum to da karatu ne wurin iddata mutane na wuce shi kilgani ai inna iddata shuhuri ile ga kwanakin nan na ranakun da wata ke gama wannan zango ya koma wani isna ashara shaharan
su adadin kwanakin kashi 12 ne fi kitabullahi bayana alqur'ani kuma yaushe aka yi wannan tsari yauma khalaqa samawati wal arda to yadda aka halicci sammai da ƙasa ran nan aka yi wannan aikin radda halitta sauran nan ne Allah ce ko kwana dai ba sa tsakani ba radda aka halitta sama da ƙasa to ran nan Allah ya tsara yace iddata kilgace kilgan wannan kwanakin da ake yi na zangon wata kafin ya canza wuri sai Allah ya ce iddatash shuhuri inda lahi isna ashar shahran fi kitabillahi saboda haka to wannan canzawar da yayi wani sabo ya gama wannan zai koma wani sabon masafki ya sunan abu yas'alunaka anil ahilla yas'alunaka anil ahilla kaji suke da jami al ahilla jami na hilal hilal shine jinjirin wata lokacin da ya bar wannan masafki zai fito wani wuri sai aka ce yas'alunaka sana tambayeka anil ahilla wai ya ya rana tana tsayar da take amma kuma wata wata rana ya koma karami wata rana kuma ya canza sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj sai Allah ya ce lokuta ne aka tsara da haka ma har ake gane lokacin aikin hajji shi yasa aka ce waja'alna ayatan nahari mubsiratan litatabu waja'alna ayatan nahari mubsiratan litatabu fadalan min rabbikum ولتعلموا عدد سنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا sai Allah ce an sanya rana ita zahiri ce don ku je ku nemo taro da kobo sai Allah ce don ku salli safin rana da wata har ku san adadin shekaru da lissafi sai Allah ce kai kullu shay'in komai fa da ka sani a Qur'ani fassalnahu mun rarrabe shi tafsilan daki daki shi yasa wani watan ya 30 wani ya 30 ba daya da wannan ne yake sa kaga ita shekara ta musulunci take canzawa duk bayan shekara 30 sai an yada shekara daya shine dalilin da yasa zaka ga wata rana azumi an yi shi cikin rani wata rana a yi shi cikin damana wata rana a yi shi cikin sanyi to da haka ne ake yin wato duk shekara 30 akwai shekara guda da ake yadawa shine juyin da ake amma a kaida ta bature wata kuma ta bature ba ta canzawa ka taba gani an yi August da rani watan August duk sanda ka san ana yin shi tsakiyar damana ce to dalilin wannan tsarin ne cewa wani watan ya kwana daya a koyo ne bi ina fata ana ganewa to sai mu je ya ya zancen shi kuma ganin watan ayya harkar take faman shahidan da ake magana faman shahidan minkum shahara faman shahida minkum shahara falyasumhu faman shahida minkum shahara falyasumhu qabla kulli shay'in alaina an na'rif at-taqdir kafin mu ce komai muna so a san taqdiri tukunna kafin mu fassara faman shahida a cikin ilimin muka kashi 10 ko sama da haka ya kamata a dauko takadiri ai misalin shi anan kuma kowa ya gane akwai abin da ake kira takadiri a ilimin larabci abu baka ganshi kai tsaye rubuce ba amma kuma a kaidar yare akwai abu bari mu ma Hausa ka wanda ka sani idan ba haushe yace ma ai sai da ka kira ni dazu tuwo nake ce yanzu ka gama cin tuwo eh na gama cin tuwo na taho to bai da bukatar yace ma ya ci miya kuma da yaci tuwon akwai miya yanzu sai da yace ba ya ci tuwo sai ya gama ya ci miya amma sai aka samu mutum yanzu ya gaya maka dazu na ci tuwo na ci miya dan Allah ba haushe ne lahiyayye da ji ko yake bai ida kwarewa ba amma in ya kware kawai ce ma zai na ci tuwo to yaya ake ka gano ya ci miya takadiri ne kaddarowa zaka dole da miya amma in yana bukatar ya ware ma banda miya shi zai ce ma gayan tuwo na ci kuma ya ce gaya to nan kuma bai da bukatar ya ce ma tuwo na ci banda miya tunda ne ya ce gaya in dai kai ba haushe ne zaka kaddara banda miya kai mu shiga to mu shiga kai tsaye akan takadiri din kafin mu fassara faman shi da kuma sharafa ne sun akwai abin da babu shi a idon ka amma a kaidar yare tunda qur'anin nan an ce da larabci ne kuma larabcin nan yare ne to akwai abin jami'an ayoyi mu yi misali koda guda uku ne ko hudu
يتي وقال الذين جاء منهما ودك وقال الذين جاء منهما ودخر بعد أمتنا أنبئكم بتاويلي فارسلوني يوسف أيها الصديق أبتنا في سبع بقرات سمان يا إسا أتكين تاريخ النبي يوسف إذن بكم أنشي با ناسن دنن دالبان إلمين سنسن تاريخ يوسف لوكتين دا النبي يوسف يغن ناك kurkuku tare da wasu mutane guda biyu yayi masa fassarar mafarki da yayi masa fassarar mafarki guda aka ce za a tsire shi guda kuma aka ce zai koma ya ci gaba da shayar da sarki giya to da ya koma sai sarki yayi wani irin mafarki wannan mafarki ya tada hankali aka taro malaman suka gaza fassarawa da suka gaza fassarawa wa qala allazina jalihuma wannan mutumin wanda ya tsira daga cikin wadanda annabi yusuf yayi masa fassarar mafarki wadda kar sai ya tunani ba da ummatin bayan tsawon lokaci sai ya gaya ma sarki da jama'a sa yace ana unabbi'ukum bi ta'wilihi ni zan ba ku labari dangane da fassarar wannan mafarkin amma ilimin ba wuri na yake ba fa arsiluni ku aike ni to tun da yace ku aike ni ayar gaban fa arsiluni sai ta ce ni sai yace yusufu ayyuha siddiqu to ina magana sun yadda ina magana cewa an aika shi ina magana ya tahi abinda zaka kaddara fa arsaluhu fa zahaba ilayhi wa qala lahu fa arsaluhu sai suka aika shi fa zahaba ilayhi sai ya tahi wurin yusufa wa qala lahu sai ya ce mashi yusuf ayyuha siddiqu wallahi akwai wannan magana ciki takadiri ne kaddara ta zaka dole ka ka san ya je dole ai shi sun yadda ma tukun ai dole akwai magana yadda suka yadda cewa za su aike shi sannan kuma sai suka aika shi sannan sai ya tahi sai ya je wurin sannan sai ya ce mashi yusufu ayyuha siddiqu akwai neman izini wurin hukumar kurkuku ai to wannan abun duk kaddaro shi zaka shi ake kira takadiri a ilimi ina fata an gane wannan na sa an gane shi to kara mana daya وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا الله يقول وإذ استسقى موسى لقومه تنالوك تند موسى ينمي شاير دموتا ننسى فقلنا سيموك تشي مشي اضرب بعصاك الحجر كبجدوس إنن بسندكا شيني فقلنا سيموك تشي اضرب بعصاك الحجر ma'ana idrib hajara bi asaka bugi dutsin nan da sandakka ana so to da aka ce ya bugi dutsi da sandasa to sai nan aya gaba ta ce famfajara min husnata asharata aynan isnata asharata aynan idan ruwa guda 12 famfajarat sai ya bubbugo minhu daga wannan dutsin to anan akwai wata magana akwai magana bugawai da aka ce wa izistas ka Musa da qaumihi lokacin da Musa ya nemi shayar da mutanansa fa kullana sai muka ce idrib bi asakan hajara ka bugi wannan dutsi da sandaka fa ga raba sai ya buga da ya buga din famfajara bin husnata asharata ayna sai idan ruwa 12 ya fito daga wannan dutse bugawai sai ka kawo ta dole amma ba ta rubuce kaddara ta zaka koko da aka gaya mai bai bugan ba kai ai umarni ne Allah ya bada to kullana sai muka ce idrib bi asakan hajara ka bugi wannan dutsen da sandaka ya kiya fa daraba sai ya buga da ya buga din fam hajara da minusra ta asharata aynan isnata asharata aynan idan ruwa guda 12 fam hajara sai ya bugo minhu daga wannan bahara din fam falaka fa kana kullu firqin ka qawdul azim so kara mana guda ɗaya dan abun ya fito karara sai aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyam faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra to anan tambaya farko a jikin can inda aka ce fa arsiluni ku aike ni mi ya nuna mana akwai abin da za a kaddara ayar gaba da tace yusufu ayyuha siddiqu ga har ya je yana magana da shi shi ya nuna akwai kaddaran an yadda an aike shi nan kuma mi ya nuna mana ya buga da aka ce fa fajar min husrata asharata ayna idan ruwa 12 sai ya fito shi ya nuna mana ne ya buga sai ya nuna mana an buga to anan sai Allah mai girma da kuka ya gaya mana faman kana minkum maridan wanda ya kasance mara lafiya ne a halin azumi kenan aw ala safarin ko yana kan tafiya fa afdara
sai ya sha azumin to fa iddatun min ayyamin ukhra sai ya tsiga wasu kwana kai wanda ba na azumi ba ya biya ko ko duk wanda ya tafiya ko da lafiya ko bai sha azumi ba sai ya rama azumi to ina shan fa afdara sai ka kaddara ta don cewa akai fa man kana minkum maridan wanda ya kasance mara lafiya ne au ala safarin ko yana kan tafiya to fa iddatun min ayyamin ukhra ya biya bashi cikin waɗannan kwanakin da yayi a cikin wasu kwanaki daban ina shan fa afdara sai ka kaddara sai ya sha to kenan akwai ilimin takaddiri koko babu shi akwai shi ko babu shi akwai ilimin muka da dama a karkashin wannan akwai takaddiri akwai ta'awili akwai ga sunan iri iri zaka samu su dole ne akwai takaddiri akwai bayan takaddiri akwai takaddimi akwai ta'khiri akwai ta'awili akwai lahu akwai sarfu akwai balaga akwai mantiki akwai hazfi akwai uslubul hakim duk wannan ka'idoji ne na ilimi zaka fassara mai yanci baka zo kana da kada hakika kana ya kasance li sabain ga mutanen sabai fi a cikin maskan ina sakon ka faɗi sakon mana baka fassara mai yanci ba ko kace wa ushribu fi qulubihim al-ijr bi kullin sai suka sha dan madaki to kahone shiwa eh kun haje ne karamin sani saboda haka dole akwai wannan ilimin akwai ta'awili wanda ga yadda aya ta ce karara amma wannan aya tana buƙatar ta'awili ba haka Allah ke nihi ba kila baka gane ba ƙara ɗaya mai misali waman kana fi hadhihi a'ma waman kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa dallu sabila Allah ce waman kana fi hadhihi a'ma duk wanda ya zama a duniya makaho ne to fa huwa fil akhirati a'ma lahira makaho zai tashi wa dallu sabila kuma dan wuta ne ba na hakika bane tawha a kasara kaka dole kai ne sai ka yi tawili kace ba wannan maka amma aya ce mata duk makaho duniya lahira ma makaho ne kuma wuta za amma aya kai tsaye haka tace amma dole akwai tawili cikin ilimi akwai abin da zaka faɗi iri daya amma kuma akwai bambanci shi ake kira jinas shi kuma kaga kalmomi iri daya amma ba fassara su daya ba bari in yi misali a ƙara ganewa sai mutum a musulunci cin kuɗin ruwa haram ne ko halal duk mai cin kuɗin ruwa ina zaya wuta zaya amma zaka iya barin mutum shagon ka kana sai da ga lemu ga fiye wuta ga kankana ga kaza in ya dawo ka ce mishi to wannan kuɗin na lemu ne wannan kuma na ruwa ne wannan kuɗin zai sa sa jiki kuma sa to cin kuɗin ruwa halal ne ko haram a wancan ruwan daban wannan daban amma duk sunan shi ruwa to da haka tun da mun gane wannan to mu taho wurin wannan faman shahida minkum shahara to faman shahida minkum shahara an dai san menene a shahara menene a shahara wannan kwanakin da ake kallo wannan kilgagun kwanakin su ake magana ko to faman shahida minkum shahara afiyan muqiman shi za a kaddara a wurin menene ya afiyan mai lafiya menene ya muqiman wanda ke zaune gida ba mata yi ba to shine faman shahida ne kuma shahara duk wanda ya tadda adadin waɗannan kwanakin yana mai lafiya kuma ba mata yi ba faliya sunhu ya azumci waɗannan adadin to me ya nuna maka ana magana afiyan muqiman ayar gaba da tace wa man kana maridan aw ala safarin mara lafiya kuma da wanda ya zama majinyaci da wanda ya zama matafi ne shi ya sha kenan ana magana adadin waɗannan kwanakin don a shahru ba a ganin shi ido da ido amma yaya abun yake duk sanda wata zai canza sai an gan shi dole to kenan ashe menene zai sa ka gane don za mu je kan wani tukumin iddata za ta hiddo mana abun kenan duk wanda ya tadda waɗannan kwanakin yana mai lafiya yana kuma mai mi yana gida to faliya sulhu ya azumci waɗannan kwanakin to amma wa man kana maridan aw ala safarin duk wanda ya zama mara lafiya ne ko yana kan tafiya to fa iddatun min ayyamin ukar sai kilga kwanaki sai ya biya to mu taho gaba kadan sai wasu suke cewa to dalilin su da aka ce shahida su gani ne wasu kuma suka ce a'a ai sai an ce ra'a ya zama gani
to mu dawo da ni da kai da shahida da ra'a kowanne suna da ma'anoni daban-daban ba ma'ana ta gani kadai ba kowanne zamu bi su daya bayan daya kuma sai an gane dan haka ku ban musu da wanda yace ai ba a ce ra'a ba da wanda yace shahida gani ne duka a daina musu mu dawo daya bayan daya kalmar shahida a cikin qur'ani ta zo so 99 so nawa so 99 kuma tana da ma'anoni guda 6 a qur'ani na farko a ka'idar larabci tashin farko shahida tana da ma'anar gani tabbas don a larabci kace shahatul maqla kana nufin naka da bidiyo masu aikin gidan bidiyo kalla suna TV laraba zaka sun ce ayyuhal shahidun alkiram ko su ce ayyuhal mustami'una washahidun shine masu kallon mu da sauraron mu dan haka ashe shahattu na gani ne to tana da wannan ma'anar kadai akwai ma'anoni iri daban-daban tashin farko bari mu kawo misalai ko da kwara uku aka ce am kuntum shuhadaa am kuntum shuhadaa idh hadara yaqub al-maut ya isa aka ce am kuntum shuhadaa kuna wurin ne kaga wannan ta zo da ma'anar halarta am kuntum shuhadaa kuna wurin ne kai tsaye babbe idh hadara yaqub al-maut lokacin da mutuwa ta riskiwa annabi yaquba kenan shuhadaa tana ma'anar mi kuna wurin haka ne ko ba haka ba to sai ka kawo su shahada kuma ba haka take nufi ba washuhadau inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum washuhada wadanda aka kashe wurin yaki sune ashuhada anan kuma washuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum to kenan yana da wannan ma'ana yana da wancan to akwai wata bayani kuma hatta idza ma ja'uha shahida alaihim hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun sai Allah ce hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum da sun je sai idan su jin su ya bada shaida akan su kenan abubuwan da ke bada shaida Allah yayi magana abubuwa kwara biyar na farko abubuwan da zaka iya zuwa ka bada shaida kan shi tashin farko cikin kamsa bi shawahid akwai al'ainu abinda ka gani da idonka zaka iya bada shaida akan shi a gaban alkali dan tashin farko a gaban alkali shahadtun nan kan shi gani ne don idan ka ga abu sai aka zo gaban alkali ka zo bada shaida sai aka ce ka gani sai ka ce to gaskiya labari aka man ai shaida ake kiran abu alkali zai yadda to a ka'ida akwai abubuwa waɗanda ake iya bada shaida a kansu shine khamsatu shawahid abubuwa guda biyar tashin farko abinda ka gani zaka iya zuwa gaban alkali kace na gani da ido na eh kenan zaka iya zuwa haka ne kace to wannan abu ni na ji shi da kunne na za a saurare ka akwai abinda zaka ce tabbas kayan nan ya lalace dan na sun suna su da kaina na ji suna wari shi ma zaka iya bada shaida akwai alqaimu shine dandana abu tabbas na dandana ni ma za a yi mi za a bada shaida akwai allamasu wanda zaka ce tabbas na taba shi da hannuna shi ma wannan abubuwa ne da za a yi mi za a iya bada shaida akan su kenan ashe idan aka ce faman shahida dukkan ma'anonin da ake magana kan su baka ware shi ga ma'ana guda sai in kana da wani dalili na ilimi da zaka kawo daga siyaqul kalam shi zai baka cewa wannan shahidan gani ne wannan shahidan mai shaida ne wannan shahidan wanda aka kashe wurin yaki ne wannan shahidan ga kalar shi to mu je kan kalmar ra'a ita ma kalmar ra'a akwai wadda take nufi gani ne wannan na ido akwai wadda kuma ba gani na ido take nufi ba kwata kwata shine ra'a al-basariyya da ra'a al-qalbiyya bari mu misali da ra'a basariyya wadda ta zama ta gani ne na ido ne to ya ake gane su a ce da ganin wannan ra'a din basariyya ce da gani wannan qalbiyya ce kawai abu biyu zaka sa ido da kaga mai mafuulun bihi guda daya to ta gani da ido ce da kaga ra'a kuma da mafuulun bihi guda biyu kwata kwata wannan ba ta gani da ido bane ra'a basariyya ce kawai mafuulun bihi zaka kalla da kaga jumlar kalli mafuulun bihi daya ne bayan ra'a din nan kana kallon ra'a to gaban ni ne mafuulun bihi da ka gama fa'ulun bihi daya to gani da ido ne da ka gama fa'ulun bihi guda biyu to kuma wannan basariyya ce
قلبية شيء أزوجينه أما زمن كافر مثلا القرآن مجهكن تبصرية سأل الله شيء فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكم إن كيدكم عظيم فلما رأى قميصه قميص شينني مفعول به ne ga nan kwara daya so gani ne na ido wannan falamma rai aidi hum la tasilu ilayhi falamma rai aidi hum la tasilu ilayhi isa la falamma rai aidi ya shine ni shine mafulun bihi guda daya ya nuna mi gani ne ya nuna na gani to sai mu tafi wurin ra'ani al basar al qalbiyya fatansibu mafulaini asluha mubtada wa khabar kana yin nasaba ga mafulun bihi guda biyu amma asalin ta ma da kakalla zaka gane wannan da gani mubtada da khabar ne karaman da yace innahum yarawnahu innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba sai Allah ce innahum su kafirai yarawnahu hu dinnan mafulun bihi ne awwal ba'idan mafulun bihi na biyu saboda haka su kafirai suna kallon wannan rana ta tashi alkiyama nesa amma wana rahu mafulun bihi na daya qariban mafulun bihi na nawa biyu kuma ko a Hausa kabar in ba Hausa sai ka gane za a iya satan mota sai a zo ai shawara da kai da abokai to a cikin shawara za a iya cewa to kai wane ne ka gani kace to ni a gani na dan Allah gani ne ido kuma gani kace ai kace to kai wane ya ka gani sai kace to ni tsakani da Allah a gani na wannan abin kamata a ji ga jama'an tsaro a gani na da yace yana Kano nan da ya in yana Kano saboda na ga lokacin da ya kira ni karhe kaza kuma na kira wani ya ce bai isa ba gani ne amma nan na zuciya karaman wani dai abu ya hito fili alam tara ilal malai min bani isra'ila min alam tara ilal malai min bani isra'ila min ba'di musa ya isa ga annabi muhammad da annabi musa waye riga wani to shi wannan min ba'di musa aka ce alam tara ilal malai annabi baka ga wasu mutane ba min bani isra'ila cikin bani isra'ila abul ayishi min ba'di musa tun kahin musa yazo gani sai rido shi min ba'di musa fa ka san ko bayan Musa ne sannan aka zo bayan Musa aka yiwa kafin Isa ma an yi Zakariya an yi Dauda an yi Sulaimana an yi Yahaya duk a wannan tsakanin an yi Daud amma kuma min ba da Musa aka gaya wa Annabi Muhammad gani yayin da ido qara mai wani alamtar ila allazi hajja alamtar ila allazi hajja ibrahim bi rabbihi ana ulawul mulk aka ce annabi muhammad baka ga wanda ya jayayya da annabi ibrahim ba daidai da kanshi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad annabi baka ga wanda suka jayayya da adama ba daidai asalin ta alam ta alam alam ta alam baka sani bane to ya ake a gane su da ka gama fa'ulun bihi biyu eh asalin mutala wa khabar da ka gama fa'ulun bihi guda biyu ba da ido bane wannan kuma kai ashe malam kafin ka yanke hukunci a qur'ani gaskiya akwai buƙatar mu tashi tsaye mu yi karatu ba haka kawai zaka tashi kawai kai sari zubar ba da haka ashe ba magana ka zo kana mana bayani da gari sai ma mun tambaye ka shewe kai shahidan nan ma wace ce kuma ina mu fa'ulun bihin ta ina fi'ili ina fa'ili yi mana bayani tsage mu gane ina mu tadan ina khabarin wallahi tallahi dai ka ba mu hakuri to yaya tsarin abun yake ya abun yake ga yadda Allah ya gaya mana ga ka'ida ta kididdiga da ganin wata ce yuridullahu bikum al-yusra yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukathiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun to ga yadda ake kai tsaye Allah ya yanke abun yace yuridullahu bikum al-yusra Allah yana son sauki wurin ku wala yuridu bikum al-usra yana son ku da sauki bai son ku da wahala kawai Allah na son ku da sauki bai son ku da wahala
mai yanci fasara mai yanci Allah na son ku da son ibe son ku da wala magana iyakarta kenan sai Allah ya ce walitukumilu liiddata kuma an maku wannan tsari ne dan ku cika kilga wannan kilgai wadda wata ya tahi sai kun cika ta kun tabbatar ta cika wani watan sabo kun ganshi shine tukumilu liiddata wannan zangon na wata da ya tahi ana kilga shi sai ya kare an ga wani shine kilgar ta cika ganin wani shine yana wancan ya kare bari ma misali don Allah kana zalle tireloli suna wucewa ko tarago irin na jirgi ya zaka ka gane wani sabo ya zo sai wannan ya gama wucewa kaga kan wani in wannan bai gama wucewa ba to duk tsayin tarago ko duk guda ɗaya ne idan guda 100 za su wuce in dai duk tarago ba wani a tsakani to wannan abin guda ɗaya ne amma da wannan ya wuce kan wani abu wancan ya kare to shine idan wannan ya tafi ana kilga shi dama an ce qaddarnahu manazila ko hatta ada hayya koma kal urjunul qadim to in ya ci gaba da tafiya baka cika kilgai ba sai ranar da kaga wani sabo wannan shine abin da Allah ya ga mana wani tukuminu da iddata dan haka gani ake yi da ido ko ka gani da kanka ko mutumin kirki ya gani ya gaya maka kuma duk wanda ya fara ma bayanin ya ga wata 28 irin shi ne ko saurare shi kan ma ka ji bayanin da zai gaba eh da ya bugo ya fara ka shawai ka kawai kallon iska kuma wannan tsakanina da Allah muna so mu hita haƙƙin al'umma nauyi ne akan mu dole ne mu gaya muku wannan mu a tafiyar Qur'ani abinda Allah ya nuna mana a ilimi na cikin Qur'ani ba a yi azumi ba ra daka ba a yi shi ba a ga wata ba ganin shi ake da ido gani na haƙiƙa ko ka gani da kanka ko mutumin kirki mumini ya gani ya gaya maka ba munafiki ba kwarai kuwa ba magana jita-jita jita-jita tushen ƙarya abin nan ba wala wala bace gani wake ido kan wani ce ma wai fahimta ce to abinda ake ya kamata kai kai abinda ka fahimta ni ma abinda na fahimta akwai wanda yake Allah cikin ku ai gani yake da ido da kaji wannan magana ran wani magana fahimta wallahi wani yake Allah abin nan na gani ko imanuwal zai gan shi saboda haka wanda da wata hada ba a gani shi saboda haka a hadisi ne a ce ma annabi bai taba ganin wata ba kuma in ka ce mai uban shi bai taba ganin wata ba sai ce kare na shi saboda haka shin anan tambayar farko tunda kilga ce ake shi yasa aka ce wali tukumilu iddata ba a kira alqamara a wurin ba saboda haka kamarin kamar yadda muka ce guda ɗaya ne kuma na san kun gane ko ba ka bane yace wai za sa naka ibadi ci gaba wai za sa naka ibadi anni bayni qarib dan bayin ka suka tambaye ka dangane da ni ka ce kusa nake uzibu da'wata da'i idha da'a an sa kira mai kina lokacin da ya kira ni wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun to fal yastajibu li to su nemi ansawa ta shine su yi addu'a sannan su yi imani da ni ko za su shiru gaba illa lakum laylatu siyamir rafasu ila nisaikum to kaji magana yace uhilla lakum an halatta maku za mu tafi wajen su sahur ne wanda su bude baki mun ce azumin tun daga farko har ƙarshe har zuwa watan sallah nan sai mun ga watan sallah cikin qur'ani fa ba ke wai ke wai yace uhilla lakum an halatta maku ni laylatu siyami daren azumi mi aka halatta muku arrafasu ila nisaikum biyan bukata ga matan ku don haka bahaushe bai neman karin bayani arrafasu ila nisaikum biyan bukata ga matan ku shikenan ka san magana yayi sai aka ce to su matan hunna libasun lakum wa antum libasun lahum ku rufin asirin su ne su rufin asirin ku ne Yanci Yanci ba wani kewaye kewaye saboda duk irin girman ka da ka dauka ka duniya ta san ka da an ce bai da mata
ita ma mace diyar ta zo tana barazana tana mazuriya kace ba mace da miji akwai zaran matsala sai dai ilimi ne masu karatu masu tahiya karatu yawa ko ba haka ba shi dan makaranta ana mai uzuri haka ne sai Allah mai girma da daukaka ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahu salati alima allah alima allah wa annakum kuntum taqtaluna anfusakum fa taba alaykum wa bankum to da farkon lamari lokacin da azumi ya zo su mazaje ba su sani ba ya Allah ana zuwa mata da azumi sai su rika lallabawa sai Allah ce a'a alima allah annakum kuntum taqtaluna anfusakum kuna ha'inta kawunan ku Allah ya sani amma fa taba alaikum ya muku afuwa wa afa ankum ya shi tuba ku ya muku afuwa saboda haka ba laifi cikin dare ne ba komai sai aka ce fal'ana falama bashiruhun sai Allah ce fal'ana to yanzu bashiruhun kinaya ce ku rungume su shine ku je wurin su yace yaya wabtagu ma kataba Allah lakum ku yi biyan bukatan nan da su ku nemi abinda Allah ya wajabta muku shine ku nemi yaya kuma ku yi ta hanyar da Allah ya halatta ba mummuna hanya ba yace yaya wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khaydu al-abyad min al-khaydi al-aswad min al-fajr thumma tumsiyama ila al-layl haji Allah mai girma da kaka ga sahur ga bude baki ga sahur ga mi ga bude baki sai Allah ce wa kulu washrabu ku ci ku sha a cikin daren nan ba a iya kance muku ba hatta ya tabayyana lakum al-khaydul abyad ha farin zare ya bayyana gare ku shine ku ga farin zaren nan min al-khaydul aswad kuma shi farin zaren nan yana fitowa ne daga cikin menene bakin zare sai Allah ya ce to zare na dinki sai ku ce a min al-fajr na al-fajr to anan su ma malaman hadisi dole sai sun sa ku kunkari a gaban sai suka ce ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur ku gaggauta sahur menene ku jinkirta sahur ku gaggauta bude baki to kuma idan ka tambaye su a wani hadisi sai ka ji suna cewa gaggawa aikin shedan hakuri aikin muhammadur rasulullahi ko ba su hadu wannan ba suka ce at-ta'jil min ash-shaytan suka ce gaggawa daga shedan ne to kuma gashi sun ce ku yi gaggawa saboda haka ku lura anan ga sahur ga bude bakin zamu yi shi sai aka ce hatta wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaydul abyad min al-khaydil aswad shine al-fijr ya fito to idan al-fijr ya fito kun ci abinci tun daga dare har zuwa lokacin al-fijr to wane lokaci ne ake kai azumi sai Allah ya ce summa atimmu siyama sai ku cika azumin ku ila al-layli zuwa ga dare lura da karatun ila ba fil layli ba in an ce fil layli daban yake da ila al-layli ila zuwa daidai lokacin dare da lokacin dare yayi to lokacin azumi yayi to anan menene dare duk bayanin da nema kakka yadda kai ma in kai man ban yadda mu jira aya ga aya za ta faɗi ga akwai wanda zai ce ma ai falan ma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban saboda haka sai ya ga tauraro don Allah ha akai shahrur ramadan aka kare ka ga tauraro cikin to wa ce ka kawo shi falan ma janna alaihi al-laylu ra'a mi kawkab ko duhu akai wallahi na hazo sai ka ga tauraro ya hito da haka sai ka cika shakira na hazo ka'ida sai ka ga tauraro kwarai kuwa da ranar Allah ba za ga shi to da aka ce summa atimmu siyama ku cika azumi ila layli zuwa dare to don Allah menene dare na gaya ma ban son bayanin ka kakka yadda da nawo mu bi qur'ani ya gaya mana menene dare sai ya ce mana washamsi washamsi waduhaha yace rana aya ce hantsinta ma aya ne nan an faɗi rana kuma an faɗi hantsinta sai Allah ya ce ni wal qamari idha talaha wal qamari wata aya ne idha talaha lokacin da ya biyo rana kaji ana cewa fi ma yali ta'ammal ma yali ko ba ka ba to wal qamari wata aya ne idha talaha lokacin da ya biyo rana din
wato lahu shahidun minhu yana mai shaida shi yana biye da shi kuma kaba aba man kana ala bainatin rabbi sai aka ce wayatuluhu shahidun minhu isa mai shaida kan annabi muhammad wayatuluhu yana biye da shi sai aka ce kayumin qablihi kafin isan ma kitabu musa imaman warhama akwai littafin musa ko yana karanta shi ne karanta mana sai ya ce ni wannan hari idza jallaha wannan hari sai wuni shi ma yana cikin aya idza jallaha lokacin da ya kwaran ya rana aka ganta ashe wuni ke zuwa sai ya marane tsidara sai ya ce ya wallahi idza yagasha Allah ce wallahi shi ma dare aya ne shine sun mati musyama ilal mi ilal layli sai aka ce to wallahi dare aya ne a wani lokaci idza yagasha ha lokacin dinu idza yagasha ha lokacin da ya rufe rana dan haka duk sanda kaga baka ga rana ba in ka cire man lalura ta hazo ko dutse ko wani biye ne in da rana ta bace ba a ganta ba to dare ne dan shike rufe ta inji qur'ani wallahi dare aya ne idza yagasha ha lokacin da ya rufe ta to sai a zo a ce maka ai shafaqi daban dare daban shine sai a ce wal qamari idza tamina ne karatu ne shi idza sama'un shaqqat wa adana nabi hawa qat wa idza al ardu muddat wa al qamari biha takhallat wa adana nabi hawa qat ya ayyuhal insanu innaka kadi ila rabbika kadam fa mala yace min fala uqsimu bi shafaq fala uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari idza tasaqa adalla sai Allah ya ce fala uqsimu bana rantsuwa bi shafaqi da jannan da yake gabas lokacin da rana za ta fadi ka san akwai shafaqi akwai mi akwai falaqi qul a'udhu bi rabbil falaqi haka ne al falaqu shi falaqu din nan daga abinda ke kecewa da rana ta hito shi yasa aka ce inna allaha faliqul habbi Allah shike tsaga kwaya wannan wada abu mai kwallo to kenan akwai abinda ake kira ni shafaqi shine wannan jan da ka gani kafin rana ta fadi shine washafaq fala qusul bi shafaq sai aka ce wallahi da dare wa ma wasaqa da abin da ya dunta shi kenan akwai al-laylu akwai ash-shafaq sai aka ce wai lokacin da rana ta tahi din nan to wai sadda ta fadin nan sannan shafaqi yake waya ga maka ai shi lokacin da rana take yin ja kafin rana ta bace ma akwai jan to wannan jan shine shafaqi saboda haka anan an ce summa atimu siyama ku cika azumi ilal layli zuwa dare saboda haka da rana ta bace lokacin shan ruwa ka gama na Allah sauran naka haka ne ko ba haka ba to mine ne asawu kamewa daga abu uku ina fata an gane kaman Maryam da aka ce mata fa imma tara inna min al bashari ahada yace yaya fa quli inni nazartu lir rahmani saman falan kallim al yawma insiya kaga asawmu anan ta kame ne akan yin magana da wani sai dai ce nuni falan ukallim al yawma insiya to asawmu mine ne kame baki daga abu to shi kame wannan shi yasa aka ce annabi Yusuf lokacin da matan nan ta neme shi sai ta zo ta ce al'ana hasahasal haqu ana rawatu an nafsi ta zo ta bayyana gaskiya ta ce to wala qadar rawatu an nafsi na neme shi daga kaina ni ne neme shi amma fasta a sama sai ya kame ai nan ne asawun shi ma fasta a sama shi saman sadi ne ko ba sadin bane fasta sama din ba sama bace wannan fasta a sama sai ni sai ya kame kenan ya kame daga mi daga aikata wannan abu ashe asawu kamewa ne to nan kamewa daga mi kamewa daga abu uku don su aka hana ciki akwai ci akwai sha akwai amfani da iyali azumi yana nufin waɗannan abubuwan guda uku ina fata an gane so sannan kuma ana ijtihadi na tilka hududillahi fala taqrabuha akan kurkure baki shi kuma wannan ijtihadi ne ba kai tsaye bane dalilin mutum ya kurkure sai dai ka gargade shi cewa ganganci ne kada ya kuskure amma ba a ce mai kai tsaye bai da azumin da yayi ina fata an gane
saboda kamewa ne daga abu uku na farko da ci da sha da amfani da iyali amma cikin shigar da ruwa baki a kurkure akwai nau'i na ganganci tunda kai tsaye da gangan ka shigar da su kuma za su iya wucewa kuma ba za a kira shi kuskure ba tunda kai ka dauki ruwan kasa da kanka ba shi zo shiga ba shi zo shiga ba saboda haka akwai bukata a gargade ka amma ijtihadi ne ba za a ce maka baka da azumi kai tsaye ba ina fata an gane karatu to sai Allah mai girma daukaka ya ce mana kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun ina fata ku gane an fara ta da tattaquna an kare ta da yattaquna shi zancen azumi cewa aka ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna sai aka ce kazalika ibn la ayati linas la'allahum yattaquna dan haka an bude da tsoron Allah an ruhe da tsoron Allah harka azumi harka ce ta dole ba ta yiwa sai da tsoron Allah saboda amana ce ta Allah azumi amanar Allah dole sai da tsoron Allah to mu je kan magana ganin watan sallah tana iya yiwa ka daga ido sai ka ga wata kuma rana bata fadi ba haka ne kuma fale sunhu shi aka ce ka azumta haka ne kuma sai ka daga ido ka kalli wata kila sauran minti 30 ma kamar yanda wannan watan ya kama na gani da ido ba na kunne ba ba hansar ba radio ba jita jita na gani wanda ake mika haka da yatsa na Allahu ba na wasu abu na kirigiri wanda yaro ma karami sai ya ce gashi to ai ba na mana hukai bane ba boye boye na Allahu ne saboda haka kamar yadda muka bayani akwai na radio akwai na WhatsApp akwai na waya to duka gaskiya ne in mutane masu gaskiya suka faɗi domin dan yanzu in aka bugo maka ta waya ko ta WhatsApp aka ce babanka ya rasu to da gaske ne ya mutu haka dai ko ba haka bane idan ka musanta ka ce magana waya ƙarya ce ko magana WhatsApp ƙarya ce to kai ma ƙarya kake dan ubanka zai kira ka ya gaya maka ya ce uwarka ta haihu kai yaro ne kuma ka je ka tarda jariri ƙarya ne to ashe ita waya ba ta magana dan kanta sai an yi radio bai magana dan kanshi sai an yi saboda haka idan gaskiya ne aka shiga radio kuma aka faɗi wannan gaskiya to gaskiya ce ko a radio ko a TV ko a WhatsApp ko a waya ko talabijin ko a menene aka faɗi in dai da gaske ne kai idan kuna tsaye Emmanuel ya ce ga wata ka leka ka ganshi gaskiya ne saboda haka ga mutum rike da Qur'ani kuma da an yi magana ya ja aya in ya ce ya gani aka bincika duk duniya shi kadai ne ƙarya yake kuma shi kadai Allah ke so ba to wallahi ɗan uwa mu'mini ina jawo hankalinmu dangane da shigowar wannan abubuwan domin ƙaryar da aka shigo da ita yanzu ta hawo ƙarfin ta radio saboda ta radio na ga muku ba a faɗi mutum ɗaya kai ce da an ce an ganshi wuri kaza kai ma da ji ka san an ce ne to wannan kirikiri mutum zai ga maka na ga muku abin da ho guda uku na buga muku misali da shi da wanda aka yi wacce shekaran ga Alhaji Sani Mura tare da shi kada Malam Usman an taru ana nuna wata nan fa na zo na tambaya tsakani ga Allah kai ka ce ya malam na ce fi sabilillah ne ce suka ce tsakani da Allah ba su ganshi ba sannan sai wannan shekare kuma kashi biyu ni da Malam Murtala Sudani fa muka ga an taru ana diba watan kuma duk wanda ya zo wurin cha da aka ce malam ka nuna shi ni kuma nace mu je wurin su ne da Malam Murtala nace kai ku kalli girman Allah ni kira masu nuna wasu suka da gasu kace Allah shi Allah ya masu gaishe tare sai ya wace da ba suka fara cewa ya malam to sai wannan na ce Shamsu ce mai ya hada ki azumi har ya kai 12 wani 12 rana wai wani ya kira shi ya ce mishi duk an ga wata ko ina ga ayanan bakiya Allah ya taimaka muna da dan bakiya wai anan yana nan muna nan tare da shi sarkin arama ne nace to aje shi Shamsu ce ya ce bari ya kira shi ya kira shi ya ce garin ku an ce an ga wata sai ya ce to bari ya kira garin nasu ya kira wani ya yi mai bayani ya saki kiran wani ya kare kiran wani suka ce duk garin nan ba wani mutum wanda ya ga wata gari ya ce
wannan wani irin bala'i ne azumin da ba uwarka ake mawa ba ba ubanka ake mawa ba in an yi ba a rage ka ba in an sha ruwa ba ruwanka in aka azumi aiki ne na Allah ni ya kai ka ciki ka kawo sharri saboda Allah wai dole kai ka je wuta abin da ba ma kudi ake bada ba balle a ce san duniya ne iskanci ne wa to na huta wuce dama nayi alƙawarin duk wani dan iska yana ci uban shi to sai wancan ganin wata na sallah zaka iya ganin wata sauran minti 30 rana ta fadi to tunda an ce fal yasumhu ka azumci shi watan to wancan ya mutu ga wani ya tsaya shikenan sai ka sha ruwa a ai a lokacin da can kuma ka zo dauko azumi zaka iya ganin watan lokacin rana bata fadi ba sai ka kici ka kisha daidai wannan lokacin da ka shiga ramadana yau mutum da ka shiga ramadana shikenan ko da kaga wata sai ka kulle bakin ka to cikin azumi har Allah ya kare bai fadi akwai rabi ba kuma ya san zai tsaye da watan kafin rana ta fadi shi yasa sai ya ce to da ka dauko shi baka da burki sun atin musiyama ilal layli sai ya kai dare in dai ka dauko shi to ilal layli ne ba na kan hanya yawwa eh ba magana da kaga wata kai shi gidan ka kafci abinci babu sai ranar ta fadi ilal layli ne tunda ka dauko shi sai ka kai kwarai kuwa ina fata an fahimce mu wannan shine karshen wannan karatu namu ina fata ga baki daya Allah shi taimake mu Allah ka yi mana afuwa Allah ka sa wannan ya amfani duk duniya baki daya na yawwa wait akwai azumin muka guda biyu da muka yi magana akwai wanda zai iya aje azumi kuma zai rama akwai wanda zai aje bai rama kuma bai yi dashi ba ai ba mu faɗe shi ba na farko wanda zai iya aje azumi ya rama shine mai rishin lafiyar da ana zaton warkewa ta ga al'ada ana warke ta to wannan in yayi azumi zai yi ni zai rama shine fa'idatu min ayyamin ukhra akwai rishin lafiyar da kuma ga al'ada ba a warke ta shine fidiyatu da ami masakin ya ciyar da miskini ina fata an gane wannan shine a takaice mun riga mun wuce mun kai cikin karatu ba shi yasa ban fada da ba to sai kuma tambayoyi da za a amsa ina ake wa'azi da wurara na ya ta yau in Allah ya kai mu